babu shakka wannan haka yake mawakin aure, hakan ce ma ta sa bisa tantancewa yadda da kuma amincewa da soyayyar 'ya'yansu. Iyalan Malam Magaji Adamu da na Malam Sani Tasiu Gado ke farin cikin gayyatar aminai da aminan aminai, abokai da abokan abokai zuwa mashahurin ɗaurin auren 'ya'yansu masu tarin albarka. Ango Ma'arufi Shaguda an san ka ake ƙara kallon ka. Basiru Magaji wanda aka fi sani da Bash tare da rangadediyar amaryarsa mai kamshin wata 7 da kwana 10, amarya 'yan lalle wato Amatullahi Sani wacce aka fi sani da Ummi. Za a ɗaura wannan mashahuri kuma gagarumin aure ne a ranar Asabar 18 ga watan 6 wannan shekarar da muke ciki ta 2022. Za kuma ɗaura auren ne da misalin karfe 2 na yammacin ranar, inda za a shirya shafa fatiyar ma'auratan ne a unguwar Dallatu a masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke garin Gusau da ke jihar Zamfara. Allah ya kai mu ya kuma bada ikon halarta. Amin.